Shugaban da aka fi kauna a Najeriya. Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da wannan lokacin. Ya kuke, ya haƙurin kasancewa tare da mu. Haƙiƙa muna matuƙar jin daɗin yadda kuke haƙuri da mu da kuma yi mana afuwa a gurin da muka faɗa ba daidai ba. A yau cikin shirin namu, mun zo muku ne da sunan wani shugaba wanda ya fi kowane shugaba farin jini. Don haka, kai tsaye mu je cikin shirin. Ƙasar Najeriya, ƙasa ce da ta tara shugabanni kala-kala, tun a mulkin soja har zuwa kan mulkin farar hula. Kowane shugaba, dole kafin ya kai ga ɗarewa kan karagar mulki, dole a samu wasu ‘yan ƙasar suna ƙaunarsa. Wannan ne ya sa har suka zaɓe shi ya kai ga ɗarewa kan karagar mulki. Duk kuwa da cewar wasu daga cikinsu ba a son su sosai, kawai dai harigido ne ya sa suka ɗare kan karagar mulkin. Akwai shugabannin da aka zaɓe su saboda sun kasance masu matuƙar farin jini a gun talaka. Wasu kuma an yi musu zaton cewar idan an zaɓe su za su yi aikin da aka zaɓe su domin shi. Duba da yanayin yadda suka yi ta alkawarta wa mutane cewar idan sun hau mulki za su yi kaza su yi kaza. Muhammadu Buhari. Bincike ya nuna a tarihin Najeriya babu wani shugaba na mulkin farar hula da yake da farin jini kamar sa. Domin shi ne ‘yan ƙasa suka zaɓa har sau uku ba tare da ya yi nasara ba, kuma suka sake zaɓensa a karo na huɗu. Shi ne mutum ɗaya tilo da ‘yan ƙasa suka tura wa kuɗi domin ya sai fam na takara da shi. Kuma shi ne lokacin da ya ci zaɓe mutane suka yi ta ihu da abubuwa kala-kala na ban mamaki. Wasu suka yi ta wasa da mashina, wasu motoci, wasu suka yi azumi da dai sauran abubuwa. Shi ne shugaban da ‘yan ƙasa suka ɗaukaka fiye da duk wani shugaba. Shi ne ‘yan ƙasa suka tura wa wani mawaƙinsa kuɗi kawai don zai yi musu waƙa a kansa. Har yanzu a tarihin Najeriya babu wani shugaban da yake da farin jinin Muhammadu Buhari, kamar yadda bincike ya nuna. To jama'a, a nan za mu dakata, mu haɗu da ku a wani sabon shirin. Mun gode.